Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau zan nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a TikTok da sauran social media ba tare da watermark ba, wato tambarin abin application ɗin. Ma'ana TikTok ɗin da kake gani yana nunawa. Kawai za ka mallaki wannan application mai suna Tekio. Idan ka mallake shi sai ka copy ɗin bidiyon da kake da bukata. Sai ka zo wajen da aka danna alamar kibiya. Wajen da aka danna alamar kibiya sai ka danna, zai baka wurin da aka yi posting ɗin link ɗin kamar nan haka. In kai posting ɗin link ɗin sai ka danna wajen downloading ɗin nan, gashi nan kamar yadda na taɓa. Yawa gashi nan ya fara yin, na taɓa yana fara yin downloading ɗin shi. Yawa gashi nan ga bidiyon nan ya nuna mana. Sai ka taɓa downloading ɗin nan daga ƙasa, ga adadin MB da zai ja ma nan. Da ka taɓa shi zai yi downloading ɗin shi. Yawa yanzu gashi nan ya yi downloading. Yanzu za mu buɗe bidiyon mu gani. Za mu zaɓi application ɗin da za mu buɗe bidiyon. Yanzu ga bidiyon nan ya buɗe kamar haka.